Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na muku maraba zuwa wannan channel na Fauzan Harun channel. Ina fatan kamin mu soma shirin wannan kowa ya doki hannunsa ya dora kan kala ja da aka zana subscribe, kuma danna notification bell na roƙon ku saboda Allah, kuma send in commenting ku wasar da program da ku share kenan, kowa ya samu dama ya duba wanga shiri a inda kuke baki daya. Yau kuma Allah ya kawo mu sabon rana kuma da sabon maudu'i da za mu yi magana batunsa da za mu yi bayaninsa a cikin wannan channel na batun nationality issues in general. Still na yi wani shiri batun waye mutumin Ghana, who is a Ghana, issues of voter registration exercise coming up. Wanda bai duba wannan shiri ba bai amfushe mai shi daga baya ya je duba wannan shiri a wannan channel na Fauzan Harun channel. Yau kuma sabon issue ya kawo mu batun mutumin da ake ce ma dan kasan wani gari, nationality issues in general. Za mu bambanta still a lamarin ne na Ghana muke ciki, amma wani mun bambanta mu baya misalai da yawa da zai taimakar da shirin da muke kawo muku a yau. To kun duba har yanzu wayansu suna cikin bata, mana ba sa da ilimi a cikin Ghana. Suna buga kirji su ce ma wani shi ba dan kasa bane. Abin da yasa nake kawo wanga zance shine dan wanmu Alhaji Shola Zuriya FM ya huskanci wani, ya kalubalanta da wani matsala da ya je ya rubutar da sunan shi a cikin littafin jefa kuriya na kasar Ghana da za zo a jefa kuriya a wata na karshe a shekarar da muke cikin ga. She wani Asanti Wese Tufuo ya zo ya ce ya challenge shi wai shi ba dan kasa bane, cewa dalilin da ya baye shine wai ya ga Alhaji Abdul Gani ya zana sunan shi Shola, kuma da aka yi ma Alhaji Abdul Gani Shola magana cikin takaddan shi na kwalin tafiya na passport, wato passport kenan, ba suna Shola a ciki. To kaga irin wannan lamari da ya faru, wanga lamari da ya faru shine cewa mana wannan yawon nan ya yi tanadi ne ya je ya challenge Alhaji Shola, don ya yi tanadi ya yi mana ya yi shirya wanga mugun abin da ya aikata a cikin kansa kamin ma Alhaji Shola ya je rubutar da sunansa. Irin wanga magana muna yi akan wannan program muna da ya wuce, cewa wayansu na da wani ra'ayi cewa sun yi su doki kabilan wani su ce ba shi ne dan kasan wani gari ba. Wannan ba haka ne yake ba. Har yanzu rashin sani ne, ya kamata mu fahimtar da juna, especially waɗanda ba sani ba. Wajen su shi certificate nan da sunan shi ne na gwada muna cewa Santi ne. To irin wannan mutane mun zamana da su a classroom a makarantar koyon ilimi a kasar Ghana. Su wannan mutanen na wayansu suna da bambanci, wayansu kuma ba haka suke ba. Ban su na takis don akwai mutanen kirki a cikinsu. Wayansu kuma da yake ba su da ilimin batun waye dan kasa, suna yi su yi kuskure su duba kabilan wani su doki su ce ba dan kasa ba ne. Wannan duka kuskure ne. In kun duba akwai wayansu mutane kuma a ba Ghana ba, duniya baki daya, da suke da alaka da kasashe da yawa, mana kaga mutum guda yana da alaka da kasashe da yawa, ya iya samu kwalin tafiya ko passport ta kasa mu da yawa. Daga baya mun zo muku bayani, kuban ko ni ga kana ya samu kwalin kasashe da yawa nuna so. Ku duba batun waɗanda suke da kwalin tafiya na kasashe, wani kasashe daban. Mun samu wani matsala wani lokaci, wani MP ana kiran shi Adamu Dramani Sakande, MP Bakole, wani lokaci da aka cire shi wurin parliamentin kasa, da aka cire shi wato wurin parliamentin kasa, da ya samu wani mushkila aka cire shi a parliament wurin majalisar kasar Ghana.
da aka cewa dalilin da yasa aka buge shi aka tunkude shi aka buge shi parliament aka kuma sa shi sarka shine cewa yana da kwalin kasan Birtaniya Britain kenan wato kuma dokan Ghana na kasa constitution of Ghana na nuna cewa kami ka zo ka nemi ka contest ko ka zama ka saya matsayin wayansu a majalisa ya kamata in kana da kwalin tafiya na wani kasa da yake zama da ba Ghana ba ya kamata ka share wannan kwalin kasan nan wato ka janye ke ka cancel yadda za ku fahimci duka ka cancel wato da ya kamata ya janye takardun shi kwalin shi da ke nuna cewa shi dan kasan Birtaniya ne shi bai janye ba ya je ya saya a bako kan jam'iyyar giwa MPP ya yi nasara ya zo parliament ya zo majalisar kasa zuwa gaba ya zo ya samu matsala an bar ya yi sarka cewa ya yi rashin gaskiya don da lokacin da ya zo neman ya saya a majalisa a madadin mutanen bako ya kamata ya janye wannan kwalin shi da ke nuna cewa shi dan kasan Birtaniya ne bai janye ba kun ga wani misali guda kenan na gwada muku mana wani mutane da yawa na da alaka da kasashe da yawa da ba Ghana kawai yasa an kaga wani ya fito wani kasa da ba Ghana ban kuma mai shi dan kasan Ghana ne ba kai ka ce don yana da alaka da wani kasa ka nuna cewa shi ba dan Ghana bane a ba yin haka nan kuskure ne da rashin sani kuma kun duba kasan mu kasar Ghana muna da wayansu mutane su Lebanese ne daga Ankara da kuma shi Lebanese ne amma an haife su a kasar Ghana tun kakanni su zo sun haife su a kasar Ghana kamin aka kafa kasar Ghana wayannan mutanen da duka mu da su ke Ghana su duka 'yan kasar Ghana ne kun ga kuma ba za a cewa kuma ba abin da ya hana su zuwa kuma su an shi kwalin kasar Lebanon ba abin da ya hana su wannan sun je Lebanon shi su yi bayani suna so kenan amma ba su so suna ga kaman ba su so suna kasar Ghana ne suke enjoy kuma shi da Ankara sun yi arziki sosai su kuma Lebanese Ghanaian suna nan to kun gani tunda mutumin Lebanon ya yi zama Ghana naga wanda ya fito West Africa beat Bamoshe Bahaushe Amuna Asanti Zima ko wani kabila aka kuma muna da Italian Ghanaians su Ernesto Taricon kenan masu Trasaco yana cikin Onesin Trasaco shi ma Italian Ghanaian ne in ka duba cibin shi binciken da na yi ma kakannin shi Italy suka fito amma su zo suna Ghana ne aka kafa Ghana shi yasa su ma suna cikin ma ana lissafa shi ma as part of richest Ghanaian men waɗanda suke da arziki a cikin kasar Ghana shi dan kasar Ghana ne kaga tun da mun mu samu Italian Ghanaians me zai hana cewa Bayarbe ko Bamoshe ko Bahaushe ko wani iri shi ma ya zama dan kasar Ghana da yake cikin iyayen shi da kakannin shi ke ciki aka kafa Ghana shi yasa har yanzu wani suna kuskure amma ya min dadi kan wannan shiri da aka yi na zuriya da Alhaji Sole dora wani lawyer Dan shi ya yi bayani mai gamsisse na ji sosai cewa ya yi bayani game da abubuwan da na faɗi a cikin shiri na da na yi na Who is a Ghanaian wayanda ba su duba bidiyon nan ba su je su duba bidiyon nan kamin in ci gaba da shirin nan na roƙon ku danna subscribe a wannan channel ku danna notification bell kuma sabida an so ma wani shiri aka upload ko an so ma live ku samu labarin wannan shiri shi sa ya yi bayani gamsassin bayani da ya kamata mutane su gane in an ce wane ne mutumin Ghana sa'annan kuma ko wani munafunci da double standard da wayan suke practice a Ghana kaga su wayanda za su ce ma wani shi ba dan kasar Ghana bane in mai shi ko dan uwan shi ya je kasan Turai America ko Europe ya samu kwalin kasan Turai ko America mai shi nan dai shi yana murna mai shi dan kasar America ne ko Europe amma bai cewa mai shi bai ya zo ya nemi na Ghana amma wani aka haife shi Ghana da kakanni shi ke Ghana shi mai shi ya zo ya kuskure ya zo yana so ya nuna mana cewa shi mai shi ba dan kasa bane shi sa kuskure kenan tun da kai wadan wanka ya je America ya je Britain ko wani gari ya samu kwalin su ya zama dan kasan wuri ya kai kuma wani za a haifi wani Ghana ka ce kai kana so ka hana shi ya zama dan kasar Ghana ai bai yi haka nan kuma wani ya zamana in ana rubutar da sunan jefa kuriya bai je ya zana sunan shi ba saboda yana tsoro in ya je wani ya ce bai shi ba don kasa ba ne wannan kuskuren mai shi ya tuci kansa kowa ya tashi inda ka cancanci kai mutumin kasar Ghana ne ka je ka rubutar da sunan ka kai ma ka jefa kuriya kan ka zamana gida don saboda tsoro tsoro da ya kullum mu duka muna zuwa mun je
mun je wani lokaci mun je wurin passport aka tambaye ni sunana na fadi sunana wani gudana nan su suna ganin kamar bai kama da sunan shi da musu jawabi kaza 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 fara idan kakana ne Malam Abdul Samad kaza kaza shi suka yadda wurin no matan da yake sunan Malam Abdul Samad yana nan gidan mu sabon zango a kiya kafuwa Ghana kamin magana ya zama Ghana gaba da wurin no ta ita woman officer nan ta endorse kun gani kai ya kamata ka fito ka nuna ba ma kabila ba kaga ba ma shi wurin ma ni bai yi batun kabila ba amma da na fara bayani gidanmu da gidan dangina na Ghana da kakana wurin no wata sallama magana shi sa kowa kaka ji tsoro ka je ka ce kai ana zana suna kana tsoro baka so ka zana suna don kana tsoro a ce maka kai ba dan kasa bane kuma in kun duba akwai wani abin da lokacin president Kufuor Millennium Challenge account da wani taimako da wani dumbin arziki da America suka taimaki kasar Ghana da shi in kun duba waɗanda suka shiga ciki suka nemi muna wannan taimakon da suna da yawa su Dr. Apreku da Dr. Papakosi Yindum kuka duba Dr. Papakosi Yindum da shi ya zama na America da su Honorable Kennedy Japan suka shiga ciki su duka sun zama na America shi yasa zaman su America nan su sun zama na America suka zama yan kasa America wani lokaci to yau sun zo abu ya zo Ghana zai zo ya amfana da Ghana ai dole su ma su kawo ya amfana da Ghana kun ga wurin nan kuma alakan su da America ya amfana da kasa kenan shi yasa wani na da alaka da wani kasan nan ya amfana da kasar Ghana wani ta wani hanyoyi amma ana duban da yake yana da alaka da wani kasa shi ana so a ce ba shi ba da kasa bane kuma ku duba amfanin da Ghana suka samu wurin Najeriya lokacin president Kufuor da batun dumso kashe fitila dauke wuta ya tashi ya je wurin Obasanjo daga Najeriya yan Ghana da suke da cibin Najeriya suna ciki suka taimaka Kufuor suka lobby suka ja Kufuor ya je wani negotiate aka dace da wannan abu ya taimaka magana batun kashe dauke fitila ya janye yasa wani na da cibi wani kasa ka a zo ana so mai shi ya cancanci a bashi takarda kuma dan kasan Ghana ne ba abin da ya kamata hana shi mai shi ya kamata ya je nemi hakkinsa kuma kun duba West Africa baki daya tarihi muna nuna cewa muna da dangantaka da juna Songhai Empire Mali Empire da sauran su na nuna cewa in ka duba mapun nan tun daga Senegal ka turo har ya zo ya shiga Mali Burkina Nigeria Niger Benin Ghana shi ka san kamar Cote d'Ivoire ya ka san muna da dangantaka tsakankanin juna kuma kun duba kowa na da dalilin da zai sa ya je ce shi dan kasan wani kasa ne yau ni dan kasan Ghana ne amma ina da hanya kuma je nemi kwalin maybe Benin Scotland Benin Nigeria America inda na je wurin na convince su suka ga kamar dole su bani sun bani amma kai da baka da cibin ka bai shiga cikin wani kasa ba kaka yi hasada wayar da su suke cibin su ya shiga wani kasa a'a mu duka yan kasar Ghana ne da mu da jikokinmu da iyayenmu da kakanninmu aka kafa Ghana amma wayansu da yawa cikin mu kuma suna da ra'ayi da inci su je su nemi kwalin wani kasa kuma su zama dan kasan Turai ko dan kasan even within African countries ma wannan mai shi ya qualify bari ya je ne inda yana so amma mai yiwuwa mu mai shi bai so shi sa daga nan ya amince da daga nan shi ku rabu da mai shi sa a bar danganta lamarin mutumin kasa ga kabila kawai akwai abubuwa da yawa da ke bari mutum ya zama dan kasan wani gari in kun duba kuma wayansu daga kasar Ghana da duniya baki dai sun yi aure shi ga sun aure yan Amerikawa ne yau mafi yawanci duka sun fita da sun je sun zama na Amerika don aure ya hada su auren na ya sa sanadiyar suna neman kwalin Amerika su zama yan kasar Amerika su zama kun ga wani hanya guda kuma kenan shi yasa akwai hanyoyi da yawa da ba batun zancen kabila kawai ba kuma kun duba menene in an je an asanti yau an haifi asanti daga Kaduna a kasar Najeriya asantin nan iyayen shi da sun je sun haife shi Kaduna maybe sun mai yiwuwa sun je suna aiki ne ya iya claim Nigerian citizenship based on iyayen shi da suka zamna wurin perhaps mai yiwuwa ma sun je sun zamna wani years ma kamin ma Najeriya kafa Najeriya su shi ya iya claim citizenship in Najeriya kuma in ya zo kana kuma yana da dalili inda ya gaya ma Ghanaians ya convince mu ya shawarar da ya warkar da mu kwakwalwan yan Ghanaians ya ga kamar ya cancanci a bashi an kuma bashi
wata recently ta samu kesan arrest ta ana kiranta Ghislaine Maxwell, ita former farkan Jeff Epstein da ya mutu, businessman da ya mutu da kasar Amurka. Ita Ghislaine Maxwell nan tana da kwalin passport tafiya na America, na Birtaniya, na Faransi uku, mutum guda. Kun ga wannan nuna muku cewa mutane da yawa suna da cibin suna a kasashe da yawa. Wani na nan kabila ne, wani na nan zama ne, wani na nan haihuwa ka je aka haife shi ne, me shi na da dalili da yasa yake rike da wannan kwalin tafiyan wannan kasa. Shi yasa batun lamarin wani dan kasa ne ko ba dan kasa ba ne yana da zurfin tunani, kuma wani shega ya kawo wani bayani cewa batun citizenship constitution ko takaddan kasar Ghana na gwamnati na zama kasar Ghana, constitution of Ghana bai fadi abubuwa clearly ba. Ai ko constitution ma ra'ayin da ake doka ake zamantakewar magana da ake rayuwa baki daya, tafiyar da incin mutanen Ghana baki daya, shi littafin da ake doka a yi zaman Ghana da a yi mulkin Ghana, wato da kuma laws of Ghana, wato constitution kenan. Ai ko constitution ma da kanshi in ji wani ma ya ce is subject to amendment. Kuna nan shekku an ce za a yi saki a cikin constitution ga da aka yi na yi muna nemo mutane ba an yi constitution ne yana zamne a kansa ba. Mutane muka ga wani aspect na nan bai taimako mu hanya a sake. In kun duba lokacin a Tamils ne ko Kufo ne an zo an yi constitutional amendment. The whole pale so representation of people's amendment law. An je an yi constitutional amendment. It means constitution nan ma yana nan na mulkin kasa, shi takaddan mulkin kasar na ana iya a yi sakiya a kowane lokaci, ba abin da yake nan a tabbace ba tabawa ba, a ana yi sakiya inda muka ga kamar mai wani abu na nan ya sha babban da lamarin mu a yan kasa. Shi yasa constitution ne subject to amendment, ana yi sakiya ko yaushe. Shi yasa batun citizenship ne yau kuma na kawo muku sabon shiri. In kuma muka ga wani abin da ya kamata mu falkar da ku, mu ilmantar da ku a gare shi, zuwa gaba mun kawo muku, ba ina fatan dai yau dai bayanin da na kawo na fin ga al'amarin citizenship kuma kun gamsu ya taimake mu ya amfanar da mu baki daya. Mutane da yawa ina roƙon ku danna subscribe a wannan channel, ku danna notification bell nan, ku share program, ku wasar da shi mutane da yawa su samu amfanin sa. To ban sani ba ko na ba wani abu nan dai zan ajiye ku a bayani da shirin yau da na kawo muku na the generality of citizenship, nationality issues in general. Shi yasa yau kuma sabon shirin da muka kawo muku, shi yasa akwai abubuwa da yawa da na ambato da mun doki mu yi nazari waɗanda ba mu sani ba. Ina fatan kun danna min subscribe ku kuma wasar da program ga ku share kowa ya ci amfani shi. Kun duba kuma kamar yanzu haka ba wani kuma abu kuma mai muhimmanci da zan kara muku. Yanzu haka kun duba shi a ce yau za a cire ambassador ko wanda zai saya madadin gwamnatin mu a kasar kamar a ce Niger ko Nigeria. In kamar akwai dan kasar Ghana, dan kasar Ghana Bahaushe da ya cancanci a kai shi ambassador za a cire a kai Nigeria ko Niger, ai Bahaushe ya kamata a kai. Don me shi ya zama ambassador nan, amfanin da Ghana za mu samu na ya fi ka kai wani Kofi ko Kwabina. Yanzu kamar bari baka misali, kamar ka kai ni Nigeria as ambassador of Ghana, ina fatan wani rana insha Allah ya faru. Ni ka kai ni ambassador, mataimakin shugaban kasa na Ghana a Nigeria, ni abin taimakon da zan kawo na ya fi ka kai wani Kofi kasa wuri. Don mai yiwuwa akwai wani hanyoyi da yawa da na sani, ba mai yiwuwa bane hanyoyin da ni zan bin nan in yi kawo amfani ma kasar Ghana. Kofin nan shi bai san wurin ba, shi yasa advantage guda kenan. In kun gani kuma shi kuga kamar Amurka za su zo su kawo wani jakada ko ambassador a kasar musulmai, shi ku duba suna neman Americans nan, Muslim Americans suke kawowa. Don mai shin nan ya san abinda wa'annan kasan da za shi nan suke bukata game da lamarin abu da America suke son su yi a duniya baki daya.
shi yasa amfani shi kenan yasa wani na nan dan kasar Ghana ne in cibin shi kuma na wani kasa ya iya taimaka wani rana shi kuma muna so don mun samu amfani da yawa sai result of that sanadiyar wannan mun samu amfani da yawa da ya amfani da kasar Ghana shi yasa kan mu zo mu for negativity wani na nan saboda jahilci da mugun tunani da mugun aniya kawai ya zo ya samu wani ido me shi ya kai wanda mun san dai ba dan kasa bane mun je mu cire a'a yanzu kuma law ya zo kuma an nemi ilimi a kasar Ghana ba ka yi ka soratar da wani ko ka bar wani ya razana san ba ka yi ka bar kowa ya razana batun constitution dokan kasa da abin da ke nuna cewa wani dan kasa ne ko ba dan kasa bane yanzu mun amfana mu ilmantar da mutane mafi yawanci da ya kamata yanzu mu gamsu mu gane bayaninsa to nan zan ajiye ku a wannan shiri da na kawo muku a yau ina fatan Allah ya sake hada mu a wani rana kuma to a kwana lafiya na zan bar ku da sallaman addinin Islama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh